magana mafi inganci duk abin da kake a duniya, duk musulmin da ke ji na duk commitment da kake ji, karka yi wasa da sallah. Wannan al'amari ne mai girma. Imaninka bai zama mumini sai kana sallah, sallar nan sai kana tsaye da ita. Kuma mu sani fa Allah ya halicce mu ne ba wai don mu zo duniya mu yi sana'a ko don mu yi kasuwanci ba ko don mu yi aikin ofis. Wannan dukkaninsu larura ne na don a samu hanyar cin abinci da ɗaukar nauyin da ke kai. Amma dalilin halittar mu shine abu ɗaya, don mu yi me, don mu bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, cikin suratul zariyat aya ta 56. Babu sauki akan bautan Allah, musamman abin da yake rukuni daga cikin rukunan musulunci ko rukuni daga cikin rukunan imani. Wannan babu sauki a kansu. Wajibi ne ga duk musulmin da ke wasa da sallah ya gyara, kuma mu koyi sallah irin sallah tafiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala a'lam.